manzona Allah kai ne ke yi wa yabo. manzona Allah kai ne ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. manzona Allah kai ne ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Farko na sa Zuljalalu wanda bai da uwa da ta, shine nan ya kayo kasan bakwai san ma abin shi ya shimfiɗa. Banda ma ni ka bani iko waka yau zan rangada, ni dai zane bi gwani na ko ba a so sai na faɗa. Manzo na ma'aiki san kowa, mai kyawun halayya annabi na mai kyan yanayi. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Tsira har da aminci Allah karawa mai kyan sifa, har alai da sahaba har waliyai a san su na zurfafa. Maulana Ahmad Tijani jika na da Mustafa, baba na Shek Barhamashi a kaunar da ya zurfafa. Gata na muradi san kowa, kaunar ka na saka arena jimfil azal alkaulahi. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Ba za ya saka in bar yaban ma'aiki ni ban gan shi ba, na yarda na mutu akan yaban ka manzo kakan Zainaba. Abban alkasun san ka shi ne ke yi fili ba gaibu ba, shi ne ya saka kullum yaban ka ba zan so in bar shi ba. Manzon Allah na zo ka bani san ka in bar yin fargaba, ga daɗi annabi ma'aiki mana littafi. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Ya manzan Allah mai farin idanu kaunar ka na sa gaba, ya aina muradi kyau da kyau akan kaya ka kare shugaba. Ko balki da Yusuf kai annabi Adam ma bai kai shi ba, shine saka dume bidar rahamar Allah bai bar shi ba. Ya sirrin Allah ka yarda mu muna kaunar ka mu jittaba, Zuljudi mota ce ta san ka mun hau a cikin ta mun tafi. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Manzon Allah dukkacinsa ka san babu kamar sa ne, nurul matal sama annabi ma'aiki kaunar ka dole ne. Gadon aljanna mai gidan su filal kai dan gaibu ne, babu wanda ya san kamar sanin ka sai lillahi ne. Habibina rasul zabina, ni na so in yabe ka annabi na lamani za ka yi. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Nisan ba na wucewa duka bege na ban sata ba, mushirfa zara binta nana baban Zainaba. Ni dai sanki nake arena maulati ba fargaba, mai kamar halayen fadama duk duniya ban ganta ba. Sarar zati zara baiti, na zo ki bani sirrika na saki batul karimiya. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Tsira har da aminci zan bukara gun al-Mustafa, wannan wanda ya zo gare ka kaunar sani da ka zirfa. Alai ma ka da dilsa bai abun su na ranfa ba, su ne suke tsani zuwa gurin manzo ga Mustafa. Ni dai su ne muradina katana cikin raina Mustafa. manzona Allah kai na ke yi wa yabo, kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begenka ba. Dan mani bihamdillah yan uwa nan nake so zan saya, sunan mawakin naka in kana so za ka yi tambaya. Shu'aibu Umar inkiya na me in yas nan zan saya, roko na
rabbi ya kara san ma'aiki duka a zuciya manzona dan abdigatana ni dai burina ganka manzo hasken zuciya manzona Allah kai na ke wa ya goge kyawa wallahi Allah ba zan bar begen ka ba manzona Allah kai ne ke yi wa yabo kyakkyawa wallahi Allah ba zan bar begen ka ba